headed ta ƙungiyar da ta arewa ƙarƙashin jagorancin marigayi dan masanin Kano Alhaji Mai Tamasule. Aka kira su dan masanin Kano su Professor Ango su Paul Onongo su Sani Zangon Daura su Alhaji Sala Hassan su Abiyan Muktar Muhammad su aka tara su suka ce to akwai matsala. Ce me matsala suka ce ga yanda aka yi mana a budget. Tun da aka dawo wannan siyasar ba a taɓa kasafin kuɗi da aka yi mutanen arewa ka cika tashi ba irin wannan. Bari in ɗauko ɓangare ɗaya in baka ka ga hujjata. Magana kamar tituna a ƙasar gaba ɗaya. Jihohin North East abin da ya kama da Borno, Yobe, Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi gaba ɗaya abin da aka ba su a wannan kasafin kuɗi naira biliyan 13 aka ba su. Gaba ɗaya wannan jihohin 6 biliyan 13 nan da aka ba su. Titin da ake ginawa wanda aka fara tun lokacin Obasanjo daga Maiduguri zuwa Kano wanda ake buɗa shi din nan ake mai da shi babban shatale-tale ya buɗa, akwai bashi a kansa na naira biliyan 11. Kana fahimta me nake faɗi? Kaga kenan idan za a biya wancan kamfanin da yake wancan aikin biliyan 2 ce kadai ta rage kenan, kuma gaba ɗaya jihohi 6 kenan. Kaga akan titi guda ɗaya kawai kaga abin da yake shi. Munan jihohin North West, Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, wanda mu ne muka kawo ƙuri'a da ta kawo wannan gwamnatin, kuma mu ne yankin da ya fi kowane yanki yawan mutane, sai aka ba mu biliyan 15. A biliyan 15 da aka ba mu, wannan titin da ake na shataletalen Kano da ake ce masa Western Bypass wanda yake Ring Road nan, shi kuma akwai bashi na almost biliyan 13 a kansa. Ba a magana gyaran titin Kano, Kaduna, koko Sokoto, Kano, koko Kaduna, Niger, babu wannan. Kana ji na ku? Amma a jihar kudu maso arewa to ƙasar Yarabawa, titi ƙwaya ɗaya Legon Ibadan Expressway naira biliyan 70 aka ɗora a kansa shi kadai, ba wai yankin ba, ina ga maka titin shi kadai aka ɗora naira biliyan 70. Dandanan muka taro masana aka ce su tsaya su duba bajet din su cire duk inda aka yi wa arewa zalunci su ware shi, su nuna ga yadda aka yi wa arewa zalunci, ga abin da aka ba wannan yanki, ga abin da aka wannan yankin. Suka gama suka tara shi, suka kira mu suka ce gashi. Aka zo aka zauna aka ce to a rubuta a shugaban kasa takarda cewa za a zo a ganshi. Aka tashi a ƙarƙashin jagorancin Mai Tamasule, Adamu Fika, Vice Marshal Mutar Muhammad, wazirin Bauchi Bello Kirfi, Professor Ango Abdullahi, Sala Hassan, Sani Zangon da General Paul Tarfa, Paul Onongo, Dr. Yimasan, Abdullahi Ibrahim San, mutum 14 haka muka tashi, ni ne kadai yaro a gurin. Sai wanda nake bi Dr. Hakim Baba Ahmed yana cikin. Aka taba aka yi shugaban kasa wannan abu da ya faru. Aka ce to mu suka ce masa mu ba mu ce ka zalunci kowa ba, amma kar a bari mu a zalunce mu. Kowa a bashi haƙƙinsa gwargwadon yadda formula ta nuna na yadda ake raban kasafin kuɗin ƙasa, kowa a bashi abin da yake haƙƙinsa. Kar ka zalunci kowa a kanmu, kar ka ɗauki haƙƙin wani mu ka ba mu mutan arewa, mu ma ka ɗau haƙƙin ma ba wani. Muka kai masa muka ce shi gashi. So da haka mu mun gaya majalisa cewa mu kar su yadda a cutar da arewa, 'yan majalisun kar su yadda a cutar da arewa. So da haka dole in ana saka sai sun gyara cikin wannan kasafin kuɗi. Yan shugaban kasa ya fito ce da mu shi ba abin da zai kauna ba, kawai mu ga 'yan majalisa ma in ba su kawo masa abinsa yadda ya kai musu ba, shi ba zai sa hannu a kai ba. Haka ya faɗa. Duk wanda muka je da su mutum 3 ne Allah ya warasuwa a ciki. Mai Tamasule Allah ya gafarta masa, Abiyan Muktar Muhammad, Alhaji Sala Hassan. Wa'annan su kaɗai suka mutu, duk rabo suna nan da ransu. Amma ba a kalli wani matsayi na hujjar cewa an bakari tiranta ba ne? Mutanen kudin nan ana gani suna da tsari. Lokacin da ake neman yakin zaben ina zuwa. Ko suna da tsari, mu dai an zalunce mu abin da muka sani kenan. Bukatar ai abu kai ni ba. Baka jira na kai ba. Suna da bukatu tun ma kafin ta kai ga ka samu gwamnatin. Yau ga matsalolin mu idan an samu ga hanyoyi da za a ba magance mana. Arewa ana ganin kuna da sakacin mika irin waɗannan matsaloli da kuma ina zuwa kafin ma a rantsar da shugaban ƙasa, sai da muka zauna da shi muka gaya masa koke-koken mutan arewa da abubuwan da ya kamata a ba mutanen arewa, musamman barin ga maka maganar jawo ruwan nan da yar ado ya sa aka yi
zuwa garin Baro na cikin jihar Niger, wanda tsarin da aka dauko daga nan ruwan zai tawa da buɗa shi ya zo har Yawuri, yadda manyan jiragen ruwa za su ga shigo har gurin ana kawo kaya arewa. A lokacin a wannan da budget din da nake son muka fara magana da shi ka zo 2017, haka aka zo cewa a lokacin naira biliyan 5 ake bukata a sa a gurin aiki ne a completing aikin, amma Amici da Fashola su suka haɗu suka cire aikin daga cikin kasafin kuɗi na 2016, wanda an sako shi daga ministry an kawo shi daga can an sako shi, amma suka cire suka ce su a wannan shekarar ba za a yi wata maganar aikin transport da ya shafi harkar ruwa ba, sai dai transport na jirgin ƙasa. Ba na mantawa shugaban ƙasa zai tafiya zai bar Najeriya, a filin jirgin sama shi speaker Yakubu Dogara ya raka shi airport, shi ma a gabansa suka dinga magana kamar za su yi doke-doke a kan magana cewar shi yana cewa ba za a karasa wannan aikin na Barafort ba, shi kuma speaker na cewa wallahi su kuma ba za su yadda ba sai an karasa wannan aikin. Shugaban kasa ka yi ta kallon su har su gama bai ce kuma ba a yi aikin ba, aka cire shi daga cikin budget din. Yan arewa din da kake ta magana shikenan an zama tarin tsintsiya babu shara kenan. To ina faɗa maka lokacin da ake wannan abin ai gashi su ɗan majalisa ne suka gaya mana cewa ga yadda aka cuci arewa, muka tashi aka ga shi shugaban ƙasa ya nuna mana shi kuma haka abin da aka haka za a tafi da shi. Ina matsayin majalisa iya takawa yan majalisa suna da iko, sai ya ce shi ba zai sa hannu ba matsawar suka canja masa tsarin mulkin sa. Nan kuma an sa 'yan jarida suna ga duniya cewa 'yan majalisa suna hana baje da tafi don su yi wa Buhari zagon ƙasa, ana haɗa shi da za a haɗa shi faɗa da shi da 'yan majalisa faɗa da mutane. Dole majalisa ka suka ɗauka mu da suka zo suka zauna da mu da daddare bayan da muka ga muka ci gaban da su ya ce da mu suka yi shuru suka rasa da za su suka ce to muna da powers da za mu canja. Aka ce a'a, shi ɗan arewa ku ɗan arewa ba za mu so a gan ku kuna faɗa a fili ba ka, tun da ya matsa ce haka kuma gaba da ku yake ya girme ku sai ku haƙura ku kyale shi ku bi. Kun gamsu da wannan hujja? Haka su dai aka gaya musu. Ai ba ni a cikin lokacin da aka ɗau da sushin ɗin ni ban yarda da sushin ɗin ba, amma iyayenmu ne suka ɗau da sushin ɗin. Mu ne yara ƙanana a cikin ƙungiyar. Kaga iyayen a iya cewa su suka yasar da 'yancin al'ummar arewa. Ai in kana yawan da yasar da 'yancin arewa, shugaban kasa shi fara yasar da yancin mutumin arewa. To ai akwai dama kamar yadda kace sun amince. To mutumin da yace in sun gyara wannan abin suka masa shi wallahi ba zai sa hannu akai ba. Amma bai sa hannu akai ba. In bai ai rigima kasa za ta shiga cikin rigima ne ai. Idan sun yi vetoing shine zai implementing, ya ki implementing, shikenan kasa za ta tsaya haka. It will still. To wannan shi abin da ya faru hanya ta maslaha kenan. Shi ne aka ce ku kyale shi next year. Tun daga farkon wannan lokacin sai muka kafa kwamiti na 2017. Sai muka ce to a zo a yi kwamiti na 2017 musamman ya za mu bullo wa budget din kafin a kai shi gaban a kai shi gidan a kai shi majalisa. Muka je ko ina muka nemi irin ayyukan da suka muka cewa su ne muhimman abubuwa ga mutanen arewa da su taimaki mutan arewa, duk aka sako su a cikin budget. Amma abin da ya faru a 2016 haka repeating kansa a cikin mutanen da ma mu tafi din ma za a je aka yi wannan gaban shugaban kasa. Akwai wanda cikin mu suka ce wallahi ba za su je ba su, saboda abin da ya faru 2016 suka ce wallahi ba za su je ba. Kamar professor an cewa wallahi ba za shi ba yadda ba a shi wallahi ba za ni ba, kuma bai je ba. Babu sakaci. So da cewa ko kun je aikin banza ne, saboda yadda yi muku 2016 abinda za a yi muku kenan yanzu aka sake kwatawa ko aka je aka muka da babu wani abu. Haka aka zo aka yi budget din aka shi canjin namu. Bari mu baka a wannan na 2017 din wannan titin da nake gaya ma na Lagos Ibadan Express sai aka sake dauko naira biliyan 40 aka dora a kansa. Sai in majalisa suka ce su ba za su yadda dauki kudin gwamnati a kuma sawa akan wannan titi ba. Ga bankuna na infrastructure da suka ce su suna da kudi a hannunsu za su karasa titunan nan su sa toll gates ɗinsu su dinga karɓar kudin haya bin titin, wanda a ƙarshe su kammala sun ɗibe kudinsu su dawo da gwamnati titin ta ci gaba da karɓar harajinta akan titi. Sai aka ce to a yi amfani da wannan ba. Wallahi da Fashola da Kemi Adeosun minista ta finance da Fayemi wanda ya je zama gwamna lokacin na minista na
da mataimakin shugaban kasa su hudu suka suka ce wallahi ba za su yadda ba sai dai a ɗiba a cikin budget na kasa a sa ba za su yadda a sa titin akan bashi ba ai ba ce aka ba titi wai yana cikin abin da aka alƙawari a yakin neman zabi aka ce ko an alƙawari ai ba ce aka yi ba za a yi ba cewa aka yi ga bankuna za su saka kuɗi wannan kuɗin an jiho ragowar yankunan an zalunce su a 2016 bai kamata da su sake zalunta su ba suka ce ba za su yadda ba a tsitsinka kuɗin suka ce ba za su yadda ba kai da ƙarshe barin faɗa maka shi fashola sai yake gaya wa su mutu saraki da shi chief of staff nasa dr hakim cewa kai in dai kuka canja mana wannan abin kuka ce wai da wannan kudin bankunan za a yi wallahi mu kuma za mu sa shugaban kasan ba zai sa hannu akan budget din ba clearly ya dube su in their faces a fuskar su dube su ga musu wannan kalmar wani zai ce a ina kuke samun irin waɗannan bayanai to wannan kuma ya zama wasan yara ke yanzu ai duk abin da na ga maka sai na ga maka hujja da ni aka je gaban shugaban kasa ka zauna na cijewa da ake yi da ni aka zauna da shi da ni aka je aka zauna aka yi wancan abin ba labari nake baka ba kuma duk abin da aka yi mitin din duk da aka yi duk wanda aka yi tun daga inda aka duba budget din duk da ni a cikin sa Usman Bugaji yana ciki, Dr. Hakim Baba Ahmed yana ciki, su Captain Bashir Sodanga suna ciki, su injiniya wannan Bello Suleiman suna ciki, wanda expert ne akan harkar tattalin arziki din da magana shanin kasafin kuɗi din. Su aka ɗebo a arewa aka tara aka tace suka yi wannan aiki. Ko yanzu na wasu mutum ɗebo maka takardu in a gida ne ke sai in baka takardu ka ga yadda muka yi presentation din muka kai gaban gwamnati. Amma bai biya ku kulliya ba da biya kuɗin sabulu ba. So da ka shi kaga abin da nake so ka fahimta ni a matakin da nake magana kai ba a irin matakin kake magana ba ni ne maka magana ne akan matakin kololuwar da ni aka yi abu da sani aka yi shi ba kamar yadda mutumin da ke san abin da ya faru ba to amma duk maganganu da kake comrade Ashir Sharif idan ma sauraro na biye da mu za su fahimci cewa dukkanin al'amura da suke faruwa kana dora shi ne a matsayin sakaci ga shi shugaban kasa wanda shine kololuwa haka dan arewa wadda kuka yi gwagwarmaya tabbatar da shi a shugabancin kasa a 2015 haka an taɓa tunanin dalilin da ke haifar da wannan zargi na sakaci da kuke masa to na farko akwai halitta shugaban da ake ganin mai zafi ne ai ba zafi ba magana zafi ake ba magana shugabanci shugabanci magana ake ta capacity ya za ka fasara capacity da Hausa wanda zai iyawa wato yanzu misali abinda zan baka ka gani abinda san ce capacity din wato shi shugaba ana son sa ya zama cewa wanda zai iya yin adalci akan mutum biyu idan suna da matsala shine wanda zai iya dan tafukar cancanta zai iya yin abin da ke da sauransu haka to shi nake nuna maka capacity kaji na farko ke na biyun su da kai nace da kai yanayi shekaru Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala fara yana halittar mutum bisa cikar karfin sa sannan kuma sai da shi cikin rauni asfal safilin shekaru suna iya sa dan adam ya samu wani rauni wanda dadi yana kan gane kuruce ba shi da wannan raunin na farko tunaninsa zai ragu karfin ganinsa zai ragu karfin jinsa zai ɗanɗano a harshe zai ragu motsinsa da mamarsa zai ragu wannan yana cin abin da yake taimaka zai sa shi a wani abu na hudunsu da kuma wato irin yanda bai zaɓa ma kansa abokan aiki da za su taimake shi ba son zuciya aka yi amfani da shi wajen zaɓar wanda za su taimake shi. Duk da yawan 'yan arewa da ake gani an cusa kunshin gwamnati. Ba magana ɗan arewa ne, ai magana kake ta wanda zai iya wanda ya iya abin da zai. Ko da ba ɗan arewa ba. Ko ba ɗan arewa ne, in dai ya san abin da yake zai iya abin da ya kamata shi ake magana. Ka fahimci me nake nufi? To ni duk ina kallon wa'annan abubuwan suna cikin wa'annan matsalolin da suka sa da sauransu. Sannan kuma wato ɗan adam ya dinga kallon cewar kawai shi kaɗai ya isa ma kansa komai ya yaudari kansa so kaga wani abu na gaya maka akan harkar budget din nan nake faɗa maka shi ina gaya maka abu ne kamar kaso 1 cikin 10 na abin da na sani na yadda aka yi mutumin arewa ka ci ka tashi a ƙarƙashin ita wannan ko aka mai da su saniyar ware sannan na biyunsu an bar su cikin wani irin masifar firgici da tashin hankali da bakin talauci
in na zai mace na ce zan tafi maka magana akan magana boda yadda ka rufe bodojin arewa, amma mutanen kudancin Najeriya suna ta samu su suna shiga da abubuwan da suke so ta bodojin da suke so. Wannan magana ta tattalin arziki ma kenan. Za kai sai kai mamaki. Sannan in ka wani waje kana nan Kano, jami'an kwastam suka zo zuwa suna kama motocin 'yan kasuwa da suka yi display. Ba a kama akan titi ba, mutum ya zo ya kasa akan titi wanda ba dokar haka, ka zo ka kwashe masa kaya. Amma a iya jihohin arewa aka yi wa'annan abubuwan, babu jihar kudu ko guda daya da aka ja ka kama masu da motoci, kwace musu motocinsu. Kaga shi sa nace da kai, mutumin ta arewa ba ta taba samun gwamnatin da ta canji nata ko ta mata nawa karkata shi kamar nan. Kamar ashashar lokaci na ga yana hararren mu, ba zai ba mu damar ka baje wannan gaba ta karshe da ka ɗauko ba akan abin da ya shafi batu na tattalin arziki da rufurfan bodoji ko kan iyaka da ake samu a yankin arewacin ƙasar nan ba. Amma a ƙarshe za mu so mu ji meye hasashen ka na makomar arewa a gaban misali, tunda gwamnatin ana ganin a yanzu haka tana nan tana ƙoƙarin tabbatar da daddare shugaban ƙasa ya fito ya kira da jan hankalin magoya bayansa akan lokacin yakin neman zaɓe bai ba, akan a dakata duba da abinda ita hukumar zaɓe ta tanadi. Amma akwai hasashe da ake na makomar ita gwamnatin a 2019. To wanda ya rage mutumin arewa ya zaɓa ya gasa ai. Maganar zancen mutumin arewa dinga tunanin cewa shi inda an ce dan uwansa ne shugaban ƙasa, shi kenan komai nasa ya yi daidai, wannan hauka ne. A yaushe kuka gano haka misali? Ba a yaushe muka gano ba, haka yake kawai. Misali ne yanzu kai idan za ka yi alfahari da tunƙaho cewar ni ne shugaban harkar sadarwa na ƙasa, kai abin da za ka gane cewar sadarwa tana samun ci gaba shine ka ga cewar gidanka yana ci gaba, yankinka na ci gaba a harkar jarida da sadarwa. Shi ne za ka san cewa lalle dan uwana yana shugabanci. Domin barin gaya maka, duk mutumin da ya ce maka Najeriya ƙasa ɗaya ce, ƙarya yake maka, yaudara kai ke so yi. Maganin Malam Aminu Kano. Yaudara kai ke so yi. Duk wanda ka ba shugaba za ka ga sai ya taimakawa mutanensa ko yankinsa sama da ko ina. Haka ake a Najeriya. Mun gaida Jonathan ya a cikin wata shekara 6 kaɗai. Mun ga irin abin da Jonathan, mun ga abin da Obasanjo yi. Akwai project na pipeline da aka ce da Obasanjo, in aka ce za a shiga da shi ta ruwa, kuɗin da za a kashe ya ninka kuɗin da in akan doron ƙasa za a bi da shi sau 7. Ice ko kuɗin Najeriya za ta kare sai da a bi da shi ta ruwa, saboda gari na kamfanukan mutanen ƙasa ta su samu gas su dinga kamfanukan su hankalin su kwance. Ka gane abin da ke nufi? To kai shi yanzu mutumin arewa abin da ya rage masa shine ya sani cewa wana shugaban ƙasa shine in tabbatar da cewar na samu ci gaba na tattalin arziki, na samu ci gaba na tsaro, na samu ci gaba na gogewa da wayewa a cikin ƙasa, na kuma sami yanci. Amma sai waye gari yana nema ya zama sane ware, ana nema dauke ma kalma ta ta'addanci ma a liƙa masa akan sa ma gaba ɗaya a ƙasa. So kaga ya rage gare shi mutumin arewa ya cire wannan tunanin, ya san cewa ko nasa ne ke shugaban ƙasa, sai ya tashi tsaye ya jajirce ya kwata ma kanshi yancinsa. In ba haka ba to ya zama aikin banza, ba ta da amfani a wurinsa. To masauraro, dole anan zamu ja labulan wannan tattaunawa da muka shafe kimanin sa'a guda muna tattaunawa tare da Comrade Ashir Sharif, shugaban kwamitin amintattu na gamayyar kungiyoyin arewa, wadda mun tattauna hali da siyasar arewacin ƙasar nan ke ciki, musamman akan abin da ya shafi tsaro, irin gwagwarmayar da suka ɗauko tun a tsohuwar gwamnatin jam'iyyar PDP kawo wannan lokaci, da halin tsaro ya samu kansa a wannan yanki na arewacin ƙasar nan. Comrade Ashir Sharif, a madadin masu sauraro muna ɗimbin godiya da fatan Allah mai da kai gida lafiya. To madalla, na gode kwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka har wannan shirya zo gare ku, ni Salisu Baffayu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi, mu huta lafiya. Alaikum wa rahmatullahi, mu huta lafiya. Alaikum wa rahmatullahi, mu huta lafiya.